finesse. In ta riƙe wayana babu wani ɗan labari haka, na wai man ɗina ne ya zo ya ɗan ba mu irin ko da wani labari ne na san shi shine bini za ka ji shi wai za ka iya samun kuɗi da wayanka. Ga shi nan ma to hey, what's up bro, how you doing? Wallahi normal baba, me labari ne? Wayan nan na ya dame ni ko da yaushe, wai ina rike da waya ba waya. Kai banza baka san zaka iya samun kuɗi da wayanka ba wai? Kai da Allah, how ta zan iya samun kuɗi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina fatan kowa da komai yana tafiya normal. Barkanmu da sake sabuwa a cikin sabon bidiyon mu. So a farko sunana Abdulaziz Abdallah, kuna tare da mu a nan tashar mu ta Abdul Big Show channel, wanda a yau nake farin cikin sanar muku yadda zaka iya samun kuɗi da wayanka. Yeah, you can make money with your phone, that's it. So ina fatan wannan zuwanka ne na farko wannan tashar namu, zaka danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanin daidai lokacin da muka sa sabon bidiyo, dan shine amfanin fa danna subscribe da ƙararrawa fa, babu wani abu bayan wannan. So a yau za mu tafi direct cikin sauri-sauri, za mu tafi company mai suna Make Money. You know, more as usual, we're gonna show you how to make money online. So kuna gani sunan ma already ya fito. So on Make Money suka ce get paid, real money. Can you see that? The real money for helping us improve worldwide communications. Shi wannan kamfanin kawai za su rinka by doing nothing, nothing. With Make Money you can you know, and shi wannan application din kawai za su rinka turo ma message ne, text message, and the message ma no need ka bude shi ko kuma ka wani waye. A lokacin da message din ya faɗo za ka iya deleting nashi, boom, you will get paid. Sannan kuma da Make Money za ka iya installing din shi a Google Play Store, as you can see. So ni da abin da na zo muku da shi, ina fatan before ku yi komai a kai ku je ku fara dubawa. I recommend you ku yi research. In kuka gani mu ba za mu rinka kawo abin da yake wanda ba haka yake ba, all you have to do, you have to go and research, ku duba ku gani shine. So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, kuma an kun ji daɗin bidiyon mu za ku ba mu like, za ku yi like bidiyon mu, sannan za ku share ga abokananku, domin za mu rinka kawo muku a ton up website. Muna da ton up website wanda za mu rinka kawo muku as in how to make money. Akwai lot of abubuwan da muka ga is going to be useful, ba za mu kakkauta ba, za mu kawo muku shi. So thank you for watching, see you on the next video. Have a nice one.